an yi luwaɗi da shi ga tsutsotsi ne ma suke fitowa daga cikin duburarsa, tsutsotsi ne za ku ga suke fitowa wallahi daga cikin duburarsa. Ser homosexual no es un delito. Yake cewa ka zama ɗan luwaɗi wannan ba wani laifi bane, ba wani mugun laifi bane ba. Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta nabin tsira nabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da wani rahoto wanda Al Jazeera da wasu kafafen yaɗa labarai suka wallafa a musamman jaridu na ƙasashen Turai a wata zantawa da gidan talabijin mai suna wato Associated Press yayi da Papa Roma Francis. Wata magana ya faɗa wacce ta ji hankalin duniya sosai kuma ta janyo kace na ce a matsayinsa na shugaban Kiristoci na duniya, wanda ake ganin a addinai bayan addinin Musulunci, Kiristanci shine wato addini na biyu, duk da yake addini ne da ya kaucewa hanyar Allah sakamakon shirka da take cikin addinin, jinginawa Allah haihuwa da ainihin shirkoki da abubuwa da yawa da suke yi na halatta abin da Allah ya haramta. To amma ana ganin bayan Musulunci, Kiristanci shine addinin da ake ganin da yiwuwar mabiyan addinin za su fi fahimtar Allah su kuma fahimci gaskiya su karɓi addinin Musulunci sama da wasunsu sannan Yahudawa. Ta bi mamaki Papa Roma wanda yake jagorantar Christianity a duniya ya yi magana da ta ji hankali sosai, inda ya fito ya nuna cewa wai aikata luwaɗi da maɗigo ba laifi ba ne. Kun ji kalmar a girmame, wani zai ga magana kamar ƙazafi aka yi masa, amma hira ce da aka yi da shi a gidan talabijin, kamar da zan samu ku hirar in fassara muku tarjamar abin da aka fassara na kalaman Papa Roma Francis. To, na san da yawa mutane sukan ji irin waɗannan rahotanni su ce ba su da amfani, musamman abin da ya shafi auren jinsi saboda munin abin. To amma kuma idan muka duba alkhairin da ke cikin nuna aibin wani addini tare da bayyana miza ta addinin Musulunci, to a iya kawo irin wannan dan a nuna wa mutane su gane gaskiya, kuma sau da wasu ta dalilin haka suke gano cewa ashe can ɓanna ce nan shirya take, kamar da suke cewa الضد يظهر حسنها الضد وبضدها تتبين الأشياء. kishiya الضد يظهر حسنها الضد, wato kishiya ce take bayyana kyanta. Baka gane kana da mata biyu, baka gane nagartar ɗaya sai ka mace ɗaya ba gane nagartar mata sai mata kishiya. Duk abin da aka ce shi kaɗai ne to ba za a samu competition ba za a sami wato yadda za a gane cewa wannan shine wancan ba shi bane. To kaga kenan kishiya tana da rana. To shi sa wani lokacin kawo irin wannan labarin yake da amfani domin mutane su gane darajar Musulunci da kuma ɓannar da ta shiga cikin wani addini, domin al'ummar musulmi su ma su yi taka tsantsan kada ɓannar da ta shiga cikin wasu addinan ta shigo cikinsu. Da mamaki sosai a ce Francis ya fito ya yi wannan fatawa, yana mai cewa wai luwaɗi ba cikin wato kamar miyagun laifuka da za a rika tsangwamar waɗanda suke aikatawa, a rika kin su, a rika korarsu, har ma ya kira kotun mai ake cewa cocin katolika da taimara ba da 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah kyauta. Bari mu karanta rahoton magani. Al Jazeera sashen Larabci ta wallafa cewa قال بابا الفاتيكان فرانسيسكو في مقابلة حصرية مع وكالة Associated Press أمس الثلاثاء إن المثلية الجنسية ليست جريمة. a wata zantawa da Papa Roma wato Francisco yi da kamfanin dillancin labarai mai suna Associated Press a jiya ranar Talata, a ranar Talata ya bayyana cewa ainihin wato auren jinsi, luwaɗi da maɗigo ba laifi bane a cewarsa. Muntaqidan alqawanin allati tujarrimu hadhihi almumarasa wa wasifan iyaha bi annaha ghayru adila, yana mai sukar dokokin da suke ɗaukar wannan alakar wato wannan mu'amala din ta namiji da namiji ko mace da mace a matsayin laifi. Ya soki dokokin, ya kuma siffanta su da cewa dokoki ne na rashin adalci. Subhanallah. Suka ce wa adafa anna rabba yuhibbu kulla atfalihi tamaman kama hum
على حد تعبيره داعيا الأساقفة الكاثوليكا الذين يدعمون هذا النوع من القوانين المناهضة للمثلية إلى الترحيب بالمثليين في الكنيسة. Ya ƙara da cewa wai Ubangiji yana son dukkanin ‘ya'yansa gaba ɗaya, kamar yadda suke sun faɗi hakan daidai da abin da ya faɗa ne. Yana mai kiran shugaban cocin Katolika, limaman cocin Katolika waɗanda suke ƙarfafar irin wannan dokoki da suke nuna ƙin jini da tsangwama ga wato 'yan auren jinsi daga cikin 'yan luwaɗi da maɗigo, cewa ya kira su da su yi maraba da wannan doka ta ainihin wato su maraba da wannan auren jinsi a cewa shi wannan wato Papa Roma Francisco. Sai dai wani abin kunya shine yanda shi da kansa ya ikirari da cewa zunubi ne amma kuma yana kore cewa hakan laifi ne. Kaga tafka da warwara kenan. Gidan talabijin din New York Post sun saka yanda aka tattauna da Papa Roma Francisco ko kuma wani bangare na hirar da aka da shi inda ya ikirari da abin da muka ambata. Ser homosexual no es un delito. Yake cewa ka zama ɗan luwaɗi wannan ba wani laifi bane, ba wani mugun laifi bane ba, sai dai amma zunubi ne. Francis ya yi kira ga limaman cocin Katolika yana mai cewa dole ne a yi maraba da luwaɗi kuma kada a mai da shi saniyar ware. Dokokin da suke ɗaukar luwaɗi a matsayin laifi sun fi yawa a wani yanki na ƙasashen Afirka da Asiya. Ya ci gaba da cewa har yanzu a ƙasar Amurka akwai jihohi masu yawa waɗanda suke da dokokin nuna ƙin jinin luwaɗi, duk da kasancewar kotun koli ta ayyana su a matsayin dokoki waɗanda suka saba wa dokokin mulkin ƙasar. A ƙarshe daga cikin kalaman Papa Roma ya bayyana cewa haɗewa da gurin da 'yan luwaɗi su suka fi yawa ko kuma aka ba su 'yancin gurin da yake society ɗinsu ne, wato wannan wata dama ce ta ko mace wata kofa ce da za ta ba ɗan adam damar aikata wannan luwaɗi. Haka ya faɗa a cikin wannan zantawa ɗin, abu ne mai tada hankali, abu ne na kunya, abu ne mai ban haushi a ce wanda yake jagorantar mutane da sunan addini ya yi fatawa ga mutane irin wannan fatawar. Ba ma halatta wani abu wanda ɗabi'a mutane suke aikata ba, halatta wani abu wanda ɗabi'ar mutane waɗanda ko ba musulunci ake ba komai maguzancin mutane suna ɗaukar wannan abu a matsayin mugun abu. Idan muka duba a baya bayyana cewa being homosexual is not a crime, it is not a crime, yes it is a sin. Wato ka aikata ka zama ɗan luwaɗi ba laifi bane amma zunubi ne. Kamar da muka faɗi a baya wannan tafka da warwara ne. To amma idan muka kula sosai abin da yake so ya nuna wato ba laifi ne da za a kama mutum a yi masa haddi ba, kamar yana so ya ce ko da zunubi ba babban zunubi ba ne ba. To amma abin mamaki sai kuma ya dawo ya ce ya kamata wato shugabannin coci su yi maraba da aikata shi. Ta za a kai ikirari da cewa abu laifi ne amma kuma ka ce a yi maraba da abin, har ma ka nuna cewa kamar wani daraja ce wani mutum ya samu damar zama a gurin da aka halatta wannan abu. A takaice dai Papa Roma yana goyon bayan luwaɗi, kamar da kuka sani tun a shekara ta 2020 akwai abubuwa da suka faru yadda ya goyi bayan auren jinsi a cikin al'umma. Yana ɗaya daga abin da zai karfafa abin da muka ambata cewa bai kore kasancewarsa zunubi gaba ɗaya ba, a'a yana nufin ƙaramin zunubi ne da ba alhaki a wajensa, zunubi ne amma ba babba ba. A baya a cikin zantawar akwai inda yake cewa well yes but let's make the distinction first between sin and crime. Dole ne da farko mu bambance tsakanin wato zunubi da laifi. Kaga kamar yana so ya ce liwaɗi baya cikin laifuka masu wanda za a kama mutum a kashe saboda ya aikata, a tsangwame shi a cewarsa ko kuma a ce zai shiga wuta. Shi a ganinsa aikata wannan yana in ma zunubin ne to karami ne. Wannan shine abin da Papa Roma yake so ya nuna. To amma abin da yake kore abin da yake faɗi cewa wani abu ake nufi daban, ya halatta kawai ya fake ne don kada ya fito fili a ce ya halatta sai yake yan kwane-kwane. Idan haka ne me yasa ya yarda zunubi ne kuma yake cewa ai maraba da shi? Abu ne tabbatacce idan an ce abu laifi ne, ko da ba babban laifi bane karamin laifi ne, to amma kuma ba za a so aikata shi ba, za a kyamaci wannan abin daidai gwargwado. To amma shi sai yake kira da ai maraba da shi, har yake ba wa masu yi kariya, yake kira ma fastoci su maraba da shi su yadda su karba. To kaga kenan ya halatta kenan. To wannan yaudara ce, kuma wannan kaɗan ne daga ɗaruruwa ko dubban abubuwa na gurɓata tarbiyya waɗanda addinin Kiristanci asali ya hana amma manyan malaman coci suka halatta mabiyansu. To mutumin da ya fito yi wannan magana ɗin, waɗanda suke halatta irin waɗannan maganganun abu ne mai sauƙi su ainihin ɓoye manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ƙi ga mabiyansu gaskiya, su yi ƙarya, su yi a duk abin da za su iya yi su ɓata sunan addinin musulunci. Ga abu a fili, duk Kiristanci ya yarda cewa luwaɗi ɗin nan ga hukuncinsa
amma kuma yake kokarin ya nuna cewa ba laifi bane ba kaza da kaza, har ma yake kira da ainihin wato abawa yan luwaɗi yanci da yan maɗigo yanci su ci gaba da abin da suke yi. Hakika gaba ɗaya mabiya addinin musulunci da wato kiristoci da yahudawa sun haɗa akan munin luwaɗi da sharrin da yake wato ko janyo a cikin al'umma. Zan so in sanya mana jawabin malamai guda biyu, malami da malamin addini Sheikh Ahmad Tijani Yusuf Guruntum, inda ya bayani akan illolin luwaɗi, ya bayani akan wato bannar da luwaɗi ke yi wa ɗan adam a shar'ance kenan, hukuncinsa a shar'ance. Malami na biyu wani matashi ne, masani ne mai bincike akan abin kamar janibin likitanci, yana bayani game da ainihin wato ko illoli na luwaɗi ga lafiyar ɗan adam. Da haka zan sanya mana su duka mu saurare su domin amfanin su. Bari mu fara da jawabin Sheikh Tijani Ahmad Yusuf Guruntum. Wannan harkar maɗigo yayi yawa. To ka duba mustaqbal na al'ummar da yawa cikin mazanta sun shiga harkar luwaɗi, da yawa daga cikin mata sun shiga harkar maɗigo. Akwai kuma aji na uku, su ne 'yan masturbation, masu biyan bukatarsu da kansu, wadda zai kama al'aurarsa ya biya bukatarsa da kansa, ko ita ma ta yi amfani da wani abu ko hannunta wajen biyan bukatarta. Suna nan da yawa, samari da yawa. Wannan fitinan har waɗansu mazaje ma, mutum da matarsa ta aure amma zai je ya ɗauki hannunsa ya biya bukatarsa da shi, da matarsa ta aure, wani saurayi ne. To amma su da yawa cikin waɗanda muka sani da yawa abun ya fara bin su. Ɗaya daga cikin abin da wannan masturbation ɗin yake haifarwa, yana haifar da ciwon taɓuwa. Wayannan ababa malam duk wanda ya rike su, wato yakan samu cakuɗewar ɗabi'a. Sau da yawa sukan samu matsalolin da wallahi sukan ga likitocin mahaukata a kansa. Banda cututtuka da za su addabe su, yana da wahala wadda ke irin wannan biyan bukatansa ta wannan hanyar ƙarshe ya iya zama da mata, saboda matsaloli da za su zo su addabe shi. Ai mun karanta da ku a cikin littafin Adda'u wad-Dawa, Ibn al-Qayyim ya kawo wato daga cikin sabubbuka, wato sabon Allah da mutane suke yi, akwai sabon da bawa na farawa ubangiji sai ya kispe zuciyarsa. Mun karanta zaka ji akwai az-zunubul mulkiyya, akwai az-zunubul shaytaniyya, akwai az-zunub as-sab'iyya, akwai az-zunub al-bahimiyya. To waɗannan suna ƙarƙashin az-zunubul bahimiyya. Yace ƙarshe mutum bayan abun ya gama cin zuciyarsa, ɗabi'ar da ya ɗauko ɗin na laifin sai ya fara kamanceceniya da dabbar da ta yi fice da irin wannan laifin. Ƙarshe har abin ya bayyana a kansa. Ka yi lissafi man sagir, bambancin mutum da dabba. Ita dabba an ba ta sha'awa sai aka hana ta hankali, kai sai aka baka sha'awa sai aka baka hankali, amma sai hankalinkan ya gagara control ɗinka, sai ka zama irin dabba. Dabba ta fi ka ko ba ta fi ka ba? Ta fi. Ita dama ba a bata wannan hankalin ba, kai kuma an baka hankalin, amma hankalin ya gagara control ɗinka har ya kai ka irin ɗabi'arta. To kaga kai ai ka bi dabba ne har gida. To da yawa akwai su, zai nemi hanyoyin da zai samu ya zauna abinsa, ya ɗauki hannunsa ya yi ta taɓa al'aurarsa, ko ta ɗauki hannunta ta sa cikin al'aurarta, ko ta nemi wani abu daban ta dinga amfani da shi har ta biya bukatanta. To daga cikin yanayin shine mutum yakan samu yanayi, wata ɗabi'a da yake samu shine zai zama a ɗabi'ance ya zama kamar mata maza. Shi ba mutum bane full, ba namiji bane cikakke, ba mace bace cikakkiya.
wannan ɗabi'an shi yake bashi wannan rikicewan abubuwan, wani lokaci sai ya ji rayuwar ta mai dum gaba ɗaya kuma lafiyarsa da amma ya rasa, zai dinga jin kamar ya rasa inda zai saka shi, saboda abin da ya cusa ma ɗabi'ar san ɗabi'ar ba nata bane. To amma yanzu saboda yau da gobe ya saba mata, to ita kuma idan abin ya motsa shi kuma ba zai iya ɗauka ba. Dukkan waɗannan alfasha ce da take da mugun muni a cikin. To masu aikata irin waɗannan miyagun ɗabi'u sawa'un maza ne masu luwaɗi ko mata ne masu maɗigo, kun sawa irin hukuncin da Allah ya tanada ga masu aikatawa. Addinin musulunci bai yarda da wannan abu ba. Duk wanda yake aikata wannan mugun abu, hukuncinsa shine a kashe shi. Na'am, ɗazu na ce jawabin Sheikh Tijjani Ahmad Yusuf Buruntum. Gabanin wannan matashi akwai wani malamin Ghana wanda shi ma ya faɗi hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yawa masu aikata luwaɗi, duk da yake ya yi amfani da wata Hausa wacce wala Allah waɗanda ba 'yan Ghana bane da sauran Hausawa za su ji ta bambara kwaito, amma kakku damu, Hausar su ce haka ana samun cin karo tsakanin ma'anonin wato lafazza, amfani da wasu lafazan daga wani waje zuwa wani wajen. Wata kalmar batsa ce a wani gun, a wani wajen ba batsa ba ce. Ga dukkan alamu a wajen su furta irin wannan ba batsa ba ne. Bari mu saurari jawabin shi wannan malami. ya amalu amalan qawmul lut faqtulu fa'ilan wal maf'ul bi. Duk wanda kuka same shi yana aikata aiki irin na mutanen Lut, manzo Allah ya ce ku kashe mai cin suliya, ku kashe kuma wanda ya duka ake cin suliyarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine ma dan Daudu mutumin da ke kan shi kaman mata, ya kuma tsine wa mace mai kamantuwa da namiji. Idan mutane ga suna gidanka, Annabi ya ce ku fidda su daga gidajenku. Ba komai ya tara mu anan ba, saboda muna tsoron ayan da Allah ya ce wattaqu fitna, ku ji tsoron fitina wanda in ta taso la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. To Allah ya tsare mu, ya kare mu daga tabewa duniya da lahira. Da haka masu luwaɗi da maɗigo, ku kiyaye haɗuwar ku da Allah, ku gaggauta tuba, kuma ku je ku ga likitoci domin ya duba lafiyar ku, domin abin da kuke aikata abu ne da yake cutar da lafiya sosai da sosai. Da haka ina ba da haƙuri game da waɗancan kalmomi da aka ji, Hausar su ce haka. A kwanaki mun sanya shiri na wata mata wanda muka ce muku a ƙasar Ghana ne, inda ta je wajen wani mutum wanda a hakikanin gaskiya boka ne. Ta ji da nufin zai mata magani, ita ma wani ɗan uwanta ne yaudare ta ya kai ta, saboda kamar ya yi bilibin da su. Karshe dai wannan mutumin ya yi lalata da ita, ya yaudare ta, ya yi lalata da ita. To ta amfani da wasu kalmomi waɗanda mu a wajen mu ba tsane, makamantan irin waɗannan, kamar su sunaye na al'aura da ta rika faɗi wanda ba ma faɗa. To duk haka dai zaka ji kowane yanki akwai yanayin Hausar su, da haka wannan babu iskali insha Allahu ta'ala. To bari yanzu kuma in sanya mana jawabin wancan matashi wanda ya bincike yake bayani game da hukuncin wato yanayin yadda ɓannar da luwaɗi yake wa ɗan adam ta fuskar lafiya. Waɗanda suke lalata, waɗanda suke tarwatsa lafiyar mutum, waɗanda suke fatattaka jikin mutum bayan an sadu da shi, bayan an yi wannan luwaɗi da shi. Amma kafin na fara bayani akan waɗannan abubuwa guda uku da waɗannan abubuwa guda hudu, insha Allah zan ɗan yi takaitaccen bayani akan wasu abubuwa guda uku waɗanda su ne za su baka damar ka gane bayanin da zan yi a gaba. Waɗannan abubuwa guda uku, na farko akwai rectum. Ina jin na farko shine rectum. In aka ce rectum, kalmar turanci ce, ana nufin kamar misali da Hausa mai danci, kamar hanjin dubura shine rectum. Hanjin dubura shine rectum, shine wanda ya fara tun daga large intestine, zuwa ano. A'udhu billahi samii'un alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana musulmai, ina so ne amfani da wannan dama domin na yi wa yan uwa musulmai, musamman matasa, bayani akan abubuwa guda uku da suke faruwa a lokacin da aka yi luwaɗi da mutum.
da kuma abubuwa guda 5 waɗanda suke fatattaka, waɗanda suke lalata, waɗanda suke tarwatsa lafiyar mutum, waɗanda suke fatattaka jikin mutum bayan an sadu da shi, bayan an yi wannan luwaɗi da shi. Amma kafin na fara bayani akan waɗannan abubuwa guda 3 da waɗannan abubuwa guda 4, insha Allah zan ɗan yi takaitaccen bayani akan wasu abubuwa guda 3 waɗanda su ne za su baka damar ka gane bayanin da zan yi a gaba. Waɗannan abubuwa guda 3, na farko akwai rectum. Ina jin na farko shine rectum. In aka ce rectum kalmar turanci ce, ana nufin kamar misali da Hausa mai danci kamar hanjin dubura shine rectum. Hanjin dubura shine rectum, shine wanda ya fara tun daga large intestine, zuwa anus. Shine hanjin da yake dakon bayan gida daga large intestine zuwa anus. Wannan shine rectum. Sai na biyu shine anal sphincter. Shi wannan anal sphincter din group of muscles ne waɗanda suke kewaye da dubura. Group ne na muscles waɗanda suke kewaye da dubura, waɗanda suke ba wa mutum dama duk lokacin da kana jin bayan gida amma ba ka kusa da inda za ka yi. Su ne suke ba wa mutum wannan damar ya rike, su ne suke ba da dama gurin releasing na shi wannan bayan gida idan ya to direct daga rectum. Su ne suke wannan su rike shi a gurin. In baka da damar, baka da misali kamar lokacin da zaka je ka yi wannan uzurin naka, su waɗannan mazutsin da suke kewaye da dubura su ne suke ba wa mutum kamar dama, su ne suke ba wa mutum damar lokacin da baya buƙatar ya je bayan gida. Su ko da a ce yana ɗan ji, ko da a ce ya baro rectum, su ne suke rike wannan toilet din, su ne suke rike wannan bayan gida din idan ya riga ya zo wannan wajen. Su ne suke rikewa, su ne suke ba mutum da ga wani lokaci za ga mutum idan baya kusa da bayi ko baya kusa da toilet, su ne suke ba mutum da ga wani lokaci idan mutum baya kusa da toilet zai rike wannan shi bayan gidan, zai rike shi har zuwa wani lokaci. To waɗannan su ne, shine amfanin waɗannan su anal sphincter din. Sai na uku shine anus. Shi kuma anus din shine final portion na ƙarshe wanda daga nan kuma babu sauran wani abu a jikin mutum. Shine final portion wanda yake releasing wannan shi toilet din. Anus shine kamar kawai misali a ce dubura da Hausa kenan. Anus shine dubura da Hausa. Wannan shine illar luwaɗi da farko. Na rantse da Allah, duk wanda ya saki, duk matashin da ya saki aka je aka lalata shi saboda wani abun duniya, wannan ita ne masifar da zaka fara fuskanta. Illa ta farko da take fatattaka jikin dan adam bayan an yi luwaɗi da shi shine me? Bacteria, wa'annan tsutsotsin. Idan ba ku manta ba a baya mun ce duk lokacin in dai aka zo a sadu da kai, saboda Allah subhanahu wataala bai halicci wannan gurin saboda haka ba, dole sai an jijji maka ciwo a gurin nan. To shi kuma bayan gida, shi kashi, shi bayan gida Allah subhanahu wataala ya halicce shi 1/4 din shi bacteria ne, waɗannan tsutsotsin ne. Kaso 1/4 shi waɗannan tsutsotsin ne. Haka Allah subhanahu wataala ya halicce shi bayan gida, haka Allah subhanahu wataala ya halicce shi. To kaga kenan duk lokacin da ka zo za ka yi bayan gida, kan kumanta a baya mun ce an jijjiyo gurin ciwo. To an jijjiyo gurin ciwo duk lokacin da ka zo za ka yi bayan gida, duk lokacin da ya baro rectum ya to wucewa ta anus, ya zo zai fita ta anus. Kun ga kenan waɗannan akwai waɗanda za su mammakale wannan toiletin, akwai inda zai mammakale kenan, akwai inda tunda akwai ciwuka a cikin internal structure na dubura, akwai inda zai mammakale kenan. To waɗanda suka mammakale din, me kuke tunanin zai faru da waɗanda suka mammakale? Su ne za su zama waɗannan tsotson, tun da dama ai shi bayan gidan 1/4 din shi tsotsotsi ne. Kun ga kenan waɗannan tsotsotsin za su samu inda za su ɗan yi escaping. Za ka fitar da wani bayan gidan, wasu kuma za su mammakale a jikin waɗannan ciwukan da aka jijji maka. Su waɗannan waɗanda suka yi escaping, duk lokacin da ka zo za ka yi toilet akwai waɗanda za su yi escaping
akwai wanda za su yi escaping a cikin za su mammakale a cikin wayannan ciwukan na internal structure din nan naka, za su mammakale. To su waɗannan waɗanda suka mammakale me kuke tunanin zai faru? Su ne za su zama waɗannan tsutsotsin. Shi yasa za ku ga mafi akasari mutanen nan, ba ma mafi akasari ba, duk wani yaro wanda za ku ga kes ɗin shi ya tashi an yi lura da shi, za ku ga tsutsotsi ne ma suke fitowa daga cikin duburarsa. Tsutsotsi ne za ku ga suke fitowa wallahi daga cikin duburarsa. To waɗannan su ne tsutsotsin. To waɗannan su ne tsutsotsin. Dama can tun na wannan bayan gida ne, in ka zo aka yi bayan gida, duk lokacin da ka zo aka yi bayan gida, su waɗannan ciwukan da aka ji maka lokacin da aka sadu da kai duk za su mammakale a waɗannan ciwukan. Daga nan su kuma za su dinga rayuwa suna dan ciccin wasu abubuwa daga jikinka, za su dinga girma ne, wani lokacin ma idan ka za ka yi toilet za ka ga wasu suna biyowa, tunda ai ba su samu sun shiga ciki sosai ba. A hankula dai kana yin toilet, wani lokacin suna fitowa, wasu suna fadowa ƙasa, suna zuwa suna ficewa ta anus, wasu kuma suna ci gaba da ciccin duk waɗannan part ɗin na jikinka, wa'annan fatin, wa'annan tsokokin na jikinka da jini da waye, wannan shine abincinsu. Wannan shine illar luwaɗi da farko. Na rantse da Allah, duk wanda ya saki, duk matashin da ya saki aka je aka lalata shi saboda wani abun duniya, wannan ita ne masifar da za ta fara. Na rantse da girman Allah, duk wanda ya saki aka je aka sadu da shi ta dubura, wannan ita ce masifa ta farko da za ka fara wannan dinta. Kuma su waɗannan tsotsin da na yi magana za su escaping. Su waɗannan tsotsin kuma su waɗannan tsotsin ai ko da yaushe kana yin bayan gida ne. In dai zaka ci abinci ai zaka yi toilet, in dai zaka ci abinci zaka to su in duk lokacin da ka zo zaka yi toilet, duk lokacin da ka zo zaka yi, su waɗannan sai sun yi escape. Ko da yaushe percentage ɗinsu a jikinka ƙara yawa yake, ba raguwa suke ba. Ko da yaushe percentage ɗinsu ƙara yawa yake. In dai zaka yi toilet to dole wasu za su samu su yi escape a jikin waɗannan ciwukan, za su samu su yi escape. Wannan shine illa ta farko da muke jan hankali, muke jan kunnan duk wani matashi wallahi ya guji wannan. Ko me za a baka a duniyan nan, wallahi bai kai lafiyar ka ba. Dan idan aka ce baka da lafiya, ko su ɗan luwaɗin ba za su zo gurin ka ba. Wannan shine illa ta farko da muke so mu jawa yan uwa musulmi, musamman matasa kunne, saboda yanzu mutanen nan sun riga sun yi yawan da mu ba za mu iya yaƙi da su ba, sai dai kawai mu ci gaba da wayarwa da yan uwa musulmai kai akan waɗannan mutane. Wannan shine abu na farko ba, wanda na gaban da zan lissafo wallahi sun fi wannan illa. To masu aikata wannan mugun abu, idan kunni ya ji jiki ya tsira. Ko da mutum bai bari dan Allah ko tsoron uqubar lahira ba, ya bari dan gudun cututtuka da musibin duniya da za su iya ainihin wato ko da kansa. Da haka sai a kiyaye. Allah ka tsare mu tabewa duniya da lahira. Zan da lalacewa dan adam, duk irin yanda Allah ya halicci mata da ni'imomin da Allah ya musu, ka tsallake su. Kai kana ganin mace, kai ka san an halicci, ka kalli kanka, ka kalli mace, an halicce ta ne dan ta zama mahaɗinka, dan ku haɗu kai da ita ku yi wani abu, ku samar da abu a wannan duniyar. An halicce ta ne dan jin daɗin ka. Ita ma tana duban namiji, za ta ga namiji an halicce shi ne dan jin daɗin ta. To amma namiji tunaninsa ya birkice, ya tafi da neman namiji dan uwansa, mace ta je ta rika neman mace uwarta, an yi asara, an yi taɓewar da duk wanda ya tsinci kansa a wannan yanayin ya gama ruguza rayuwarsa ta duniya da ta lahira. Allah ka kiyashe mu taɓewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.